Assalamu alaikum. Da Allah ku yi mini sharing. Ina kawo muku labari masu daɗi ku zan sharing. Ba ku sharing abokaina. Cooperation militaire tsakanin Niger da Iran. Billahi lazi hanci ya kwashi zai. Iran da Niger yau sun yi yankin accord na cooperation tsakanin su. A Yamai ku diba nan. General na Iran waɗanda Amurka ta kasoro. Waɗanda ka sa maza su yi zawo yau suna Niger. Cooperation militaire tsakanin Iran da Niger. No, wallahi sai an shayi billahi lazi na ji dadin wagga magana. Na yi murna sosai. Allah ya taimaki Niger, Allah ya kawo mana tsaro. Cooperation militaire tsakanin Iran da Niger. Amurka yau ba za ta kwana ba. Amurka gaba da yau ba za su kwana ba. Kwata Macron yau za su yi zawo cikin wandon shi. Ku dibi image. Allah ya taimaki CNSP. Allah ya taimaki Niger. Assalamu alaikum. Masha Allahu. Jiya sai muka ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani sun ba da umarnin a rufe wannan kamfani na uranu wanda sai shi take a cikin babban birni na Niamey. Bayan haka aka tahe da kwamfutoci ordinator domin binciken irin satar da ƙasar Faransa take yi ma ƙasar Niger da irin satar da waɗansu 'yan Niger tattare da su ake sata uranium ƙinmu da kayan ma'adananmu domin arziki ta ƙasar Faransa da ƙasar Turai. Wannan tahiya da kwamfutoci da aka yi shi zai ba da dama a gano a yi bincike a ga wani irin almundahana an ka sha aikatawa tun samun independence na ƙasarmu ta Niger. Tun zamanin mulkin da aka zaka na siyasa kai tun mulkin baya ba wai mulki na yanzu ba tun mulkin da an ka shayi wani irin waina ce an kai ta toyawa a cikin ƙasar Niger domin a mai da ɗan Niger ya zama shi ba kowa a cikin ƙasar shi ba. Shi yasa muke sha hankali ga 'yan Niger waɗansu zaka ishe sun hito suna ta kira ai shari'a babu shari'a. To ku sani da cewa wannan shugabanni sun yi ku sanin menene shari'a, sun yi ku sanin menene daidai, sun yi ku sanin menene ƙasa take son a yi. Akwai wani abubuwan da waɗannan mutane banga suna yaɗa shi ba, amma kullum metfuwa za ka ishi sun hito babu shari'a. Kai idan kuka yi la'akari za ku ga durar da aka ce Muhammadu Isu ya tafi wata ƙasa za a ga mutanen na ta hitowa ai shari'a babu shari'a babu shari'a. Matsalar su suna ganin Muhammadu Isu shine matsalar ƙasar Niger. To ku sani da cewa matsalar ƙasar Niger ita ce akwai abubuwan da suke tasowa na waɗansu mutane da suke ta yaɗa ƙabilanci da hihita wata ƙabila akan wata. Kowane daga ciki zaka ishe yana ta ganin ai kabila ta tahi ai kabila ta tahi. Wannan shi ya kamata a magance ya hida wannan abubuwa da kuke nan gani. A sanin mu duk wani azzalumin ɗan siyasa da ya cuci ƙasar Niger shari'a tana da izinin ta tugume shi da abubuwan da ya sata na ƙasa a maidan mu ƙasa haƙƙinta. Wannan duka 'yan siyasa mun sani waɗansu su yi almundahana da dukiyar ƙasa. To amma mu sani da cewa wannan shugabanni da kuwa ga sun zaka sun yi mu sanin daidai, sun yi mu sanin abubuwan da ake nan gai. Mun ce mu raida da su, mun ba su gudunmawa, me yasa kullum muke korishen su? Me yasa kullum muke hitowa muna korishen su? Waɗansu suna da takon saƙa da waɗansu mutane ne, amma suna ganin idan ba wannan lokaci ba, lokacin da aka yi kudeta suna ganin wannan Levansije da aka yi wannan kudeta mai albarka sai suna ganin bari ai tunda suna da haushi waɗansu mutane suna da hasada da waɗansu mutane to bari wannan hasada da suke yi da waɗannan mutane su ga an kama su an sa su gidan kasu. To ku sani da cewa General Abdurrahman Chani General Darme ba ya saka badan shi biya san ma waɗansu mutane kalilan wata bukata tasu, a'a ya zaka dai ya biya san ma 'yan Niger bukatar su duka. Ya zaka dai ya ceto ƙasar Niger daga zaluncin da 'yan siyasa sun kai ma ƙasar Niger. Ya zaka dai ya ceto ƙasar Niger menene namu
abin da ya kamata gare mu yan Niger shine mu taya su da addu'a, mu taya su da addu'a domin ƙasar Niger mu san da cewa wannan gwarashen shugabanni su ne Allah ya kawo muna, kuma zaɓin Allah ne ba zaɓin mu mutanen Niger ba. Allah ya zaɓa muna su, ya kawo muna su sai NSP, kuma mun raida da su 100% kuma mun san da su ba azzalumai ne ba, mun san da su mutane ne wanda suka zaka domin suka ba da rayuwarsu domin su ceto ƙasar Niger. Dan ka kira na ga 'yan Niger shine abin da ya kamata gare mu, kiran da ma ya kamata mu yi shine waɗannan mutane masu kira ga ƙabilanci, masu kira da fifita wata ƙabila, shi ya kamata mu kira gare su su san da cewa duka Niger ɗiya ɗai muke uba ɗaya. Mu san da cewa Niger duka uwa ɗai uba ɗai muke. Mu san da cewa Niger kinnan ƙabilan mu ita ce da rafon nan na Niger. Mu san da cewa ƙabilan mu ita ce ƙasan mu ta Niger. Ba wai mu tayi muna ta yada wasu magunguna wanda ba su dace ba. Shari'a an sani, idan babu shari'a baka isa ka aza ka kai bidiyo kai magana a kyale ka ba in babu shari'a, kenan kana da incinka. Waɗansu masu kira ai shari'an nan wallahi idan ka zo gidajensu ba su iya jeren gidajensu ba, ba su iya ma jeren gidajensu ba, amma su suke hitowa suna kira wai ai shari'a ai shari'a. Shari'a mun san da akwai ta cikin ƙasar Niger, kuma aka ce feti ta feti wazo fesonni, da kaɗan tsuntsu yake yin gishan shi. Ku sani da cewa ƙasar Niger ana refondation kinta, ana ƙara gina ƙasar Niger domin ƙasar Niger ta zama watan sallah shakallo ga idanun duniya. Shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tani, Allah ya kare shi, Allah ya kare duka ɗan Niger duk inda muke, Allah ya haɗa kawunan mu. Iranium mu da aka amso martaba shi aka maido mu ƙasar Niger, wannan abin alfahari ne ga duka wani ɗan Niger. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum, barka ko ni lafiya, ya kuke a gari, ya kuke da wani. Bene ta yi wani abu wanda ya ba duniya mamaki. Bene ta ce za ta yi negotiate da yan ta'adda. President Beninois Patrice Talon ya ce za su yi negotiate da yan ta'adda, yanzu sun yi siyan akwar. Za su shirya da yan ta'adda domin su bar su kashe musu sojawansu. Abinda ake so Burkina ta yi, Burkina ta ce ita ba ta shiri da yan ta'adda, ba ta negotiate da su. Yanzu ita Benin ta ce za ta yi negotiate da su. Lalle waɗannan labari yau na sun kawo musu razu sosai, inda an ka ce Benin ta ce ta ba da kanta kuma ta duka sama yan ta'adda, ta yi makanta sadi asemi an jinu domin ta samu sulhu da yan ta'adda. Lalle sulhu za su yi, ita Benin da yan ta'adda za su yi su yankin akwar tsakanin su, abinda yan ta'adda suke so Benin za ta yi musu dan dai a kare musu kasarsu, abinda sauran kasashe sun fi su da yan ta'adda. Amma kwanan bayan na shi ko Nijar za ta yi negotiate da su, mai watan magana ban yi tamma gaskiya ne ba, ban tamma gaskiya ne, ina tamma ba ta karya ce. Don ta Benin ita ta hito dai gaskiya ce. Ina gaida ku, ina gaida ku da ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan wata hujja ce babba da darasi da ayoyi da Allah yake nunawa da dukkanin wani asiri na turawa da yake bayyana da guda-guda. Ku diba wannan wanda bai san shi ba, shine sabon shugaban kasa wanda ya zo ya kada gwamnatin Umar Bashar al-Assad, shugaban kasar Siri sabo kenan. Kafin ya anshi wannan mulkin, Amerika da kanta fa Amerika ta ce ta sa dala miliyan 10 a kawo shi yana raye ko a mace, ko yana raye ko yana mace a kawo mata shi, inda an kawo shi za ta ba da dala miliyan 10. Ya kashe mutane da yawa, suka ce dan ta'adda ne shi, dan wane ne shi, dan abubuwa duka suka faɗa. Amma yanzu mutumin nan shi suka dawo suka goya ma baya, ya zo ya kada gwamnatin al-Assad ya anshi mulki. Kwanaki ministan harkokin waje ta Jamus ta je ta kai ziyara wajen shi, ta je suka zamna. Yanzu shi Amerika ta goya mai baya, yanzu Faransa tana goyon bayansa. Mutumin da suka ce a dan ta'adda ne shi, kaza yake yi, wane ne da sauransu. Wannan wani babban darasi ne da ya kamata mu gane tura wannan, yanda suke tafiya da al'amarin, yanda suke rikita kasashen musulmai da kasashen al'umma duk waɗanda ba su musu biyayya, dan su kawo wani gwamnati wanda zai musu biyayya. Duk wanda kaga suna yi da shi to ya ci amana al'umma. Wannan yarinya yar jarida ce, yar gwagwarmaya,
tana kalubalantar shi wannan gwamnatin da ya zo a yanzu. Ta ce yaushe ne za a bawo ƙarshen kashe atfal yara ƙanana da ake kashewa, yaya maganan mata da ake yi mafaɗi da ake kashewa, kuma wane ne wai zai ya hammal mas'uliyati zai ɗauki nauyin wannan haƙƙin wannan mata an maida su marayu. Ga kuma ta ce ana ta kashe maza an bar mata bila adadin, sannan an raba su da ƙasarsu, su 'yan ƙasar an raba su da ƙasarsu. Ita fa ba cikin ƙasar take ba, amma 'yan ƙasar ce tana kuka, tana jin zafi, tana ganin bala'i da halin da aka zo aka sa al'ummarsu, aka sa 'yan uwanta, aka sa mutanensu, aka sa ƙasarsu. Tana tambayar cewa to wane ne ya ɗauki nauyin wannan abun? Ni yaushe ne za a kawo ƙarshen zub da zini a ƙasar Siri? Yara ƙanana da ake kashewa ake maida marayu, mata da aka raba da maza da ake kashewa, mutane da aka sa su suka bar ƙasarsu suka shiga su hijira, suka shiga gudun hijira, suka bar ƙasarsu, suka bar zaman lafiya ya ƙare, ba wani kwanciyar hankali sai tashi hankali sai kashe mutane da bala'i. Wane ne wanda zai ɗauki nauyin wannan abun? Wane ne zai yarda shi ya yi hammal mas'uliyya ta ɗauki nauyin wannan haƙƙin wa'annan mutanen? Yana akan wa? Yana akan wa'annan shugabannin? Wannan shugaban da ya zo yanzu fa duk abin da aka yi ta yi da sa hannunsa fa wajen shekara 8 ake ta yakin nan sai da ya kada gwamnatin al-Assad. To yanzu ya ci, kafin ya ci sun ce dan ta'adda ne shi, kaza yake kaza, yanzu ya ci, yanzu suna aiki tare da shi, gashi ya je France, America na goyon bayan sa, ga Alman, ga European su duka yanzu kuma suna yi da shi. Dan haka wannan wani darasi ne wanda duk shugaban da kaga suka ce ba su da shi, to shugaban kasa ne wanda bai musu biyayya, bai yarda ba da ya dai cikin karkashin mulkin mallaka, bai yarda bai musu biyayya ya ba su arzikin kasar su ko ya musu wani aiki. Daga lokacin da ka yarda zaka musu wani aiki ko za su yi tafiya ka musu biyayya, to za su goyi bayan ka duk ta'addancin da kai, duk abin da kai. Wallahi yanzu kashe sabke gwamnatin al-Assad da aka yi da kansu suna regretting, kuma za su yi da na sani nan gaba za su gani. Da haka muke cewa wa'annan shugabanni namu na yanzu sojoji da suka zo, mu muna addu'a Allah ba su sa'a da nasara, Allah sa su yi nasara akan wa'annan tafiya. Allah ubangiji ya tsare mu kasashen mu da tashi hankali da bala'i da yake ciki. Amma irin abubuwan da yake samuwa yanda turawa suka rikita al'umma, sai dai addu'a. Allah kyauta, Allah ya sauki. Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.